Kaduna ta yi tsaf-tsaf da zuwanka El Rufa'i. A Kaduna mun ga canji. Gwamnan jihar Kaduna. Malam Nasiru na ta aiki. Gwamnan jihar Kaduna. Sani ya ce mu jaddada. Mai kishin jihar Kaduna. Wadawa inda ke taraki. Gwamnan jihar Kaduna. Malam sarkin cika aiki. Gwamnan jihar Kaduna. Gaggawa na ta shege. Yan kishin jihar Kaduna. Ba an gama aiki. Gwamnan jihar Kaduna. Ni na ma an yi aiki. Gwamnan jihar Kaduna. Makarantu ma ana ta aiki. Yan kishin jihar Kaduna. Titi ya yawaita nan ma. Gwamnan jihar Kaduna. Kasa na an saka gari na. Gwamnan jihar Kaduna. Kwalbata an yo cikin gari na. Yan kishin jihar Kaduna. Barka barkan ka yin rufaye. Kuwa Sani ya samu jinjina ma. Ya Allah addu'a muke domin ka abarka, domin dan Amina manzo na annabinka, domin annabawanka har da mala'ikunka, domin kursiyu kujerar kamar iyaka. Halin da muke ciki a ƙasa ga mugaka, kai ne mai amsa du'a'i kai muka roƙa. Al'ummar Kaduna da ƙasa ka tsare dukanta. Ya Allah. Kaduna ta yi tsaf-tsaf da zuwan kayan rufa'i. Kai ka gyara tsarin da suka yi jihar Kaduna. Dukka gwamnonin da muka yi ba mu sami ya kai ba. Kaduna ta yi tsaf-tsaf da zuwanka El Rufa'i. Kai ka gyara tsarin da suka yi jihar Kaduna. Dukka gwamnonin da muka yi ba sami ya kai ba malam. Kaduna ta yi tsaf-tsaf da zuwanka ‘yan rufa'i. Kai ka gyara tsarin da suka yi jihar Kaduna. Dukka gwamnonin da muka yi ba sami ya kai ba. Kaduna ta yi tsaf-tsaf da zuwanka El Rufa'i. Kai ka gyara tsarin da suka yi jihar Kaduna. Dukka gwamnonin da muka yi ba sami ya kai ba malam. Bana gwanin baiwa ni da kai na faru. Kaduna ta yi tsaf-tsaf da zuwanka El Rufa'i. Sarkin da ya yi giwa kuma shi ya kage sauro. Ana ta gyara birni ƙauyen mu 'yan Kaduna. Kuma ka ga sai kyau Allahu shi ya tsaro. Kaduna ta yi tsaf-tsaf da zuwanka El Rufa'i. Amma kusan akwai sanari wanda sai da shi ne ake rugurguje barna don a zo da gyara. Kaduna ta yi tsaf-tsaf da zuwanka El Rufa'i. Kai ka gyara tsarin da suka yi jihar Kaduna. Dukka gwamnonin da muka yi ba sami ya kai ba Jihar malam. Kaduna na murna kammala ka. Kaduna ta yi tsaf-tsaf da zuwanka El Rufa'i. Gasha tale-tale haro ko don mukai muka. Ana ta gyara birni ƙauyen mu 'yan Kaduna. Mu ne muke da kwaya wasu muna da bawo. Kaduna ta yi tsaf-tsaf da zuwanka El Rufa'i. Aiki ya kai nagartacce sai ka ce a turai. Kaduna babu cunkoso yau an mana gyara. Kaduna ta yi tsaf-tsaf da zuwanka El Rufa'i. Kai ka gyara tsarin da suka yi jihar Kaduna. Dukka gwamnonin da muka yi ba sami ya kai ba malam. Bayan yi gwamnoni na jihar Kaduna. Kaduna ta yi tsaf-tsaf da zuwanka El Rufa'i. Dukansu sun yi sun kare mai suka yi Kaduna. Ana ta gyara birni ƙauyen mu 'yan Kaduna. Domin ka samu amsa to sai ka zo gari na. Kaduna ta yi tsaf-tsaf da zuwanka El Rufa'i. Domin kwana sani coci ba ta haska rana. Dukansu ba sa amalan dan ya musu rata. Kaduna ta yi tsaf-tsaf da zuwanka El Rufa'i. Kai ka gyara tsarin da suka yi jihar Kaduna. Dukka gwamnonin da muka yi ba sami ya kai ba Wale malam. a ko'ina gwamnan jihar Kaduna. Malam aiki yake babu dare ba kuma rana. Ya gyara ƙauyuka har birnin jihar Kaduna. Fanni na ilimi ya daidaita yan uwana. Kaduna yau ka zo ka ga titi cikin gari na. A rushe ku a gyara sai gwamnatin Kaduna. Sai ran da ba ka za a yi kewar ka jarumi na. Malam ka kara kaimi mulkin ka yayi rana. A yau muna ta cewa Kaduna ta yi mata tsaf-tsaf. da mazan muna ta cewa Kaduna ta yi tsaf-tsaf. za mu bi ka kai iyawa. Kaduna ta yi Ka rusa tsaf-tsaf. na rusau ka yo ginawa. Kaduna ta yi Kai tsaf-tsaf. ne gwamna a duka arewa. Kaduna ta
ceto martabar arewa. Kaduna ta yi Birni tsaf-tsaf. ƙauyen mu kai ginawa. Kaduna ta yi Harkar tsaf-tsaf. ilimin mu ba tsayawa. Kaduna ta yi tsaf-tsaf. Kai Kaduna ta yi tsaf tsaf. Kaduna ta yi tsaf-tsaf. Kai Kaduna ta yi tsaf. Kaduna ta yi tsaf-tsaf da zuwan ka El Rufa'i. Kai ka gyara tsarin da suka yi jihar Kaduna. Duka gwamnonin da muka yi ba sami ya kai ba Ana malam. batu na malewa zai hada da gulbi. Kaduna ta yi tsaf-tsaf da zuwan ka El Rufa'i. Tsari na ci gaba wanda ka zo da shi kuma. Ana ta gyara birni ƙauyen mu 'yan Kaduna. An ƙara tsoffukan aiki an hada da sabbi. Kaduna ta yi tsaf-tsaf da zuwan ka El Rufa'i. Shi ci gaban jiha da al'umma ya sa a tsari. Kowa ya ja da malam na ce kira shuwa. Kaduna ta yi tsaf-tsaf da zuwan ka El Rufa'i. Kai ka gyara tsarin da suka yi jihar Kaduna. Duka gwamnonin da muka yi ba sami ya kai ba malam. Dai garin mu daɗi dan ta dare mana saura. Kaduna ta yi tsaf-tsaf da zuwan ka El Rufa'i. Mata maza samari ku zo garin Kaduna. Ana ta gyara birni ƙauyen mu 'yan Kaduna. Daɗi dai bisa daɗi ai sai garin Kaduna. Kaduna ta yi tsaf-tsaf da zuwan ka El Rufa'i. Ana ta gyara birni ƙauyen mu 'yan Kaduna. Malanye mana aiki Allah ya ƙara girma. Kaduna ta yi tsaf-tsaf da zuwan ka El Rufa'i. Kai ka gyara tsarin da suka yi jihar Kaduna. Duka gwamnonin da muka yi ba sami ya kai ba malam. Malam da malam Muna gaishe ku 'yan Kaduna. kuma sani sanata na malam namu yan rafa'i saura girin su kammala aikin jihar Kaduna. Malam da malam. Muna gaishe ku yan Kaduna. Uba Sani sanata da malam namu El Rufa'i. Saura girin su kammala aikin jihar Kaduna. A cikin ajandar su yau sun kammala da kawo Uba Sani El Rufa'i. Sokoto an kare aikin ta babu gwanso Uba Sani El Rufa'i. da kasuwan bacci an gyara cikin Kaduna. Uba Sani El Rufa'i. Da sabon garin Zaria aka kammala Kaduna. Uba Sani El Rufa'i. Ga titina an gama dodar cikin Kaduna. Uba Sani El Rufa'i. Makarantun gwamnati ya inganta a Kaduna. Uba Sani El Rufa'i. Asibitocinmu da dama an gyara a Kaduna. Uba Sani El Rufa'i. Hakkin ma'aikata da ya bada su Kaduna. Uba Sani El Rufa'i. Sabon masana'antu ya sa an yo jihar Kaduna. Uba Sani El Rufa'i. Ayyukan yi ga matasa ya samar a Kaduna. Uba Sani El Rufa'i. Uba Sani shi yasa sakon ga mu zo mu isarwa. Malam da malam. Muna gaishe ku yan Kaduna. Uba Sani sanata da malam namu El Rufa'i. Saura girin su kammala aikin jihar Kaduna. Uba Sani sanata na malam namu yan rafa'i saura girin su kammala aikin jihar Kaduna. Malam da malam. Muna gaishe ku yan Kaduna. Uba Sani sanata da malam namu El Rufa'i. Saura girin su kammala aikin jihar Kaduna.